yanzu labari ya iske gari baba Buhari ya canza kuɗi an ta da hankalin gari domin dai za a canza kuɗi. Gaskiya jama'a muna cikin wani mayawancin hali. A ce kwana biyu gane da yaro tara cikin gida babu wanda ya ci abinci. Bari in wajen mai shago din ce ina da dai 200 in so manja da tomato kai har masara sai an sa kuɗin ta ciki. Canza kuɗi, an canza kuɗi, an canza kuɗi, shin ko dai an canza kalan kuɗi. Shi ne shago da ta za iya ce ma an canza kuɗi. Ba an canza kuɗi na suke. Kore ya gana ga ta bashi da ka caga asfar. Ba hon Niger ta ko ya ko Niger ta muke nan. Rin ta wajen mai bere da ce in gani. Na a yadda amma sai dai ta koma. Karibe na a yadda take ita ma dai ta koma. Wai ka san da sanin cewa wai an canza kuɗin Najeriya? Haba wallahi. Ga sana'a ta nan kasuwancin ganawa da na kai na yi kusan kwana na nawa ga biredin ganan wanda na ɗauko shi haka yake har yanzu ban sai da ko guda ba saboda ba an san tsahin kuɗi sabbi na kaso kuma sabbin babu yanzu sai yaya kenan wallahi tun harko dai mun ka ce Buharin ga shi na ka iya gyara Najeriya sai Allah ya ba mu ɗaya da Buharin sai da aka ce kako zaɓe shi kun ka zaɓe to ai yanzu mun ga uwar bari dan ga nan muna cin kwakwa mu gano to yanzu dai sai a koma ana addu'a to lalle dai an ka koma ma Allah yana samun sauki Allah ya mana jagora amin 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 to sai a dan yanko min biredin ku a in ka bani kuɗi ko kun tsahin kuɗi a mi zan yi da tsohon kuɗi ai tsohon kuɗi in sun cika buhu na ganin su iyaka ta da su shi to ana ba da baki Assalamu alaikum. wa alaikum assalam kai Allah ya kawo customer assalamu alaikum Dan murja ina yin. la ya lau A bani bire. ya kwana ya ga bire da nan 100 No wanga. a wanga 500 yake babba na To ba ni ba. guda ta shi haka so sai dai leda ta kare baka Ba ni shi da haka nan kowa ba ne. mi zan yi da waɗanga shara To ba kuɗin Niger na ba. na yi ka sani dan ga suna rubuta 200 waɗanga kuɗin Najeriya na ba Na ɗaya na sabbi na abba. kaso a gaba ɗaya jiya ma na gamu da buhu busa hanya shuru su ɗaya na wuce buhun su Rike tu. a mi zan yi da wagga ai ba an san 200 guda sabuwa za ka bani dal wanda an ka bugu ta ina da ban koyi ai bai san man ma bai yi na malam da Allah Ina sabon take. A tuni ko ganin ta ban taɓa yi ba. Ko ganin sabon nan ban taɓa yi ba. to wanda kake ni ma ni labarin ta ma naka ji ni ban ma taba ni labarin tana naka ji biredi na ban ba su sai an bani sabon kuɗi rama ga Ni dan murja baka bani bire din. wallahi ban ba su Baka ba su. yi wallahi ban ba su wallahi gyara mai ma shi duk kayan mutumin san kayan Ba sana su kai za. Wallahi ina da iyali. Wani mu biyu mu ci abinci ba dan darajar Allah ka taimaka min ko rabi ka bani. ina ruwana kai da ba To ka bani bashi. an ni ka san ko kwana nawa ban ci abinci da yayi na ba To ka bani bashi. ruwana gebe sun ma min gebe ruwa Yanzu ka bani bashi. to ai ni ba bashi na ɗauko shi ba bari in gwada maka sabbin kuɗin da aka yayi waɗanga wagga ita aka ce ma naira 1000 ita an naira 1000 sabuwa wagga 200 ta ita ta wannan wadda ka bani tsohuwa wagga ja na kaso ban son wannan buhu Magani? a ni ban son su shiga ga hannunka ba su ɗaya na cikin aljihuna wallahi ban ba su bashi kuma wallahi in baka ban sabbin kuɗi wallahi sai dai yin wannan tafi ma Yanzu ma ka bani. wallahi ban ba su ko ka ga dama na don ban da renin wayo ya dattijon ga ya rikita mana ƙasa dan dattijo guda a ce ba an sa tsohon kuɗi sai sabbi kuma sabbin ga sun kin yawa har ka tuka ce in baka bashi Kore, gire, dubu ma na nan yadda take sai dai ta koma. Wani rana wayo. Wa a ce da kuɗi na wa'in ta ƴan kwana da yunwa. Wallahi to sina tuho da bire ne sai dai akai ni gidan yara a kullum wallahi sina tuho da bire. malamin kawo ka Bire ne ga tuho to na faɗa maka ban bada bashi kuma ba an sa tsohon dan kuɗi murja da kuɗi na baka bani bire ne. wallahi ban baka shi Ina son bire. ban baka shi ban bada biredi Wallahi ina son bire. ban bada biredi ban bada bashi ba an sa tsohon kuɗi Wallahi sai shi sata akwai daɗi gare ta. Kai. Ce ga ka da kuɗi ka tai sai ka yi sata ka to ka ci abinci in jira da yawa ga da kuɗi na.
wanga baƙin mulki ga kada kuɗi a cewa ka zo na da yawa zai sata akwai daɗi ne ta haka na aka ji lafi daga yau ina da yara sata ɗaya za mu kama to na ganin mulkin da na Buhari ba ci gaba na gare shi ba ya kwale da zan koma kidnapping bambari swata bambari bashi bambari ina da dai ƙarfi tunda mulkin ba da haka yana sai kai swata ko kana cin abinci a ƙoshi ina ba ma ga abinci wallahi yanzu tunda haka suka so ba mu bari ai duk masarar ta jota ita ka kira ɗuwa to ni ta bum za ta yi Allah tarihin ta bella tuji ya bari wallahi insha Allah ina bari Ya an ce kana kira na yare? Ya ki cike mana muri. An ce kana kira na kiran me haka me? Na ce ka shi. You are a failure. You are a failure. Ya kai. ya kiran da ni ma da Kiran me kenan? ba haka yi ƙagare ne ba Na ga yi ba. shi ya kiran da ni Continue. sunan da ka sani garan kaɗa yanzu na canza shi Malam Mudin. na canza yana koma jawaya Jawuya. Me yasa kuma jawuya? sanadiyar kuɗin gaɗe da wanga an ka ce canza dan tijara Kudin da ba bai canza. Yanzu kai da ingancin kudin nan. Kudi ko kudin America ba su kasa inganci ba. Kyawun kudi irin waɗannan. Kai adalcin da ba bai mana. Wallahi mu da san samu na bawa Buhari yayi extra level. A bayan ma na shekara 4 ko shekara 5. yau da kai ba